Assalamu alaikum masoya annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam maza da mata. Ina muku gaisuwa irin ta addinin musulunci da fatan kuna tare da ni. Ta yadda kuke lakin da bibiyan al'amurana, ina muku godiya Allah ya saka da alkhairi. Wannan shine bidiyo na uku da zan kawo cikin baitin yabon annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Masoya annabi ne kaɗai za su tsaya su saurari abin da nake faɗa. In ka san baka son annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ba ma bukatar lakin din, ba ma bukatar sharing din, ba ma bukatar duk wani abu da za ka yi na abin da muka ɗora saboda annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Wannan shine baiti na uku, part 3 kenan. Sai kana bibiyan al'amurana za ka iya sanin me nake yadawa kuma me nake nufi cikin al'amurana. Ina godiya. Yanzu zan sa muku baiti na uku a cikin wannan kasida da na yi na annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Na gode, Allah ya saka da alkhairi. Allah la ilaha illallah wazan bautawa idan ba kai ba. Annar kai kadai ne hasken da ganin ido bai kai ba. In ban so rasulallah ba, numfashi na bai ma'ana ba. In Allah sai da ma'aiki Allah bai ce mu ware guda ba. In ka zaɓa da yan ba biyu ba, bar shakka kana da azaba. Rabbi ka sa in ganshi ma'aiki ta rana bai daina fita ba. Annabi shugaban mai sallah ni har kun gaban wasa ba. Kai ne shugaba na halittu tun ma duniyar ba mu zo ba. Bai ranar da ba mai ceto idan ba dan Aminatu ne ba. Darajar da Allah ya yi mai bai aiko shi dan wasa ba. Bai aiko shi dan wasa ba. Wallahi ni na rike Allah da manzansa ban gaya su ba.